To jama'a, kamar yadda kuke gani ana ta abin arziki a ƙasashen maƙota muna ta taya su san barka. Wato yaƙi da ta'addanci a yankin Afirka, al'ummar Afirka suna fama da masifu kala-kala na ayyukan ta'addanci. Kowa dai ya riga ya sani waɗannan ayyuka duka suna faruwa ne da dalili ba haka kawai ba ne waɗannan 'yan ta'adda suke yanke shawarar ɗaukan makami su fara karkashe al'umma suna kawo ruɗani a cikin ƙasashenmu na Afirka. Duka wannan ta'addanci yana da tushe yana da asali. Nan fa da kuke gani ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali, ƙasar Nijar duka a cikin wannan mako ba ƙaramin jarumta ƙasashen nan suka nuna ba, na nuna cewa fa sun ɗaura ɗamarar yaƙar dukkan wani mutum da ya yi yunƙurin tada ƙayar baya. A Burkina Faso ku duba ɗimbin mashina sama da 200, makaman yaƙi da bindigogi da aka ƙwata a hannun 'yan ta'adda ta ƙarfi aka hallaka su. Haka zalika ƙasar Nijar, haka zalika ƙasar Mali. Wanda a wasu ƙasashen ko sai dai ka gani a jarida an ce maka an kashe 'yan ta'adda 100, 200, amma ina ma gawar take, ina sai ko a ina abin ya faru dai kawai sai dai a ce maka a gari kaza, ba za ka ga gawar ba, ba za ka ga shaida ta cikakken gashi abin ya faru ba. Wanda kai da ganin wannan ka san labari ne kawai na shuni. Su ko a zahirce gashi nan aiki ya kankama, an kashe, an ƙwace makaman ga su nan an tara ana nuna ma duniya waɗanda suka turo su ma su ga shaida gashi nan fa waɗanda kuka turo ga halin da suka tsinci kansu a ciki. Wannan shi ne da gaske, mai shirin shiga ƙungiyar ma idan ya kalli makomar waɗannan a hannun gwamnati zai iya canza shawara, amma kawai a zo a rubuta a jarida a ce an kashe 'yan ta'adda kaza ba wani labari takamaimai ko evidence da za ka zo ka nuna ma duniya. In ma ka yi niyyar ka zo ka ƙarfafa sojojin ka ce gashi nan sun yi wani ƙoƙari sun yaƙi 'yan ta'adda ba ma ka da hujjar da za ka nuna, kai ma a maƙaryaci za ka tashi. Shi ya sa wani lokaci ko da an zo an ba mu labarin an ce ai an murƙushe 'yan ta'adda, to tunda mu ba wani hujja da za mu nuna wa mutane labari kawai za ka zo ka bada ana tambayar ka ina ka samo labari ina hujja, kana kaza ne suka buga, a'a sojojin Najeriya ne suka faɗa. Wannan labari ne na fatar baki. Amma a nan bidiyo ne gashi nan 'yan ta'addan ne sun shiga hannu an nuƙurƙusa su an ƙwace makamansu, iyayen gidansu ma sun ga abin da ya faru a zahiri. Wannan shi ne magana ta gaskiya, waɗannan ƙasashe Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba su nasara akan waɗannan miyagu waɗanda ba sa ƙaunar baƙin fata, ba sa ƙaunar al'ummar mu ta zauna lafiya, kullum sun fi son mu kasance bayinsu, dukiyarmu ce, ƙasarmu ce, amma albarkatun waɗannan ƙasashe su ne nan za su ci moriyarsu, kuma suna hakan ne ta hanyar amfani da shugabanni 'yan son zuciya, azzaluman da za su sace kuɗi, kuma su bari a sace ko kuma su jefa ku cikin bala'i da masifa. Irin waɗannan shugabanni meye amfaninsu? Ba su da wani amfani. Yanzu jama'a, wani labari da na ji a ƙasar Burkina Faso sai da na ji ina ma a ce wannan abin a ƙasata ya faru. Kai daga ganin shugaban da ya ɗauki wannan matakin da gaske yake gyara ya zo ya kawo ma ƙasar. Labarin da na samu shi ne a ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya zartar da wata doka ta dukkan wani ɗan ƙasar Burkina Faso da zai fita wannan ƙasa ya tafi neman ilimi ƙasashen Turawa sai da izinin gwamnatin ƙasa. Babbar magana. Wato ma'ana kawai don babanka attajiri ne ko kai ɗan gidan sarki wane ne ko kai ɗan gidan mai mulki wane ne, baka isa kawai ka yanke shawara ka ce na tafi ƙasa kaza nemo karatu ba, a'a. Sai gwamnatin ƙasar ta amince maka sannan za ka fita ka tafi ƙasashen Turawa karatu. Sannan kuma wani abu shi ne, abin da za ka je koyowa ma sai gwamnati ta duba ta ga shin wannan abin da za ka je ka koyo abu ne da zai amfani al'ummar ƙasar Burkina Faso? Ma'ana yanzu kai ba ka da iko kawai ka ce ka tafi koyo wani abin shirme ko wani sakarci ko wani lalata da ta lalata ƙasashen Turawa kai ma kana so ka je ka koyo ka kawo ƙasarsu, ƙarya kake yi. Sai dai ka je ka koyo wani abu wanda zai zama mai amfani ne. Misali, ko kai ka je ka koyi likitanci, ko ka je ka zama injiniya ɓangaren wutar lantarki ko ɓangaren wani abu, ko ka je ka ƙera makamai, ko ka je ka nemo ilimin sarrafa hanyoyi a irin a ce constructing ɗin hanyoyi kamar yadda misali a ce ƙasashenmu gashi nan muna ji muna kallo, a ce a duniyan nan ba wani abu da mu kamfanonin ƙasanmu za su iya yi na ci gaba na zamani sosai sai dai mu je mu rinƙa yo haye irin su China su ina ne suna zuwa suna mana tituna suna mana kaza, kuma wani abun baƙin ciki mu a irin ƙasashenmu ma muna da man fetur ɗin da ake muna da kwalta muna da komai da ake hanyar da shi, amma ma'aikatan da kamfanoni waɗanda suke da ilimi na zamani da za su iya ƙera komai wai ba mu da su sai dai mu je mu kawo wasu mutane mu ba su biliyoyin daloli su mana aiki, kuma da dutsen da kwaltar da duk abin da ake buƙata da siminti a duniya mu muna da shi mu a cikin ƙasarmu.
ba ma buƙatar sai mun je wata ƙasa mun siyo siminti, ba ma buƙatar sai mun je mun siyo kwalta, muna da ita. Amma fa wai masu ilimin sarrafa abin a yi a ƙasanmu ba mu da su. To shi ne a Burkina Faso aka ce yanzu dole idan za ka tafi wata ƙasa sai an san me za ka je ka koyo, kuma ka tabbatar abin da za ka je ka koyo ɗin nan fa za ka je ka koyo shi ne don ƙasarka ta ci gaba, ko ilimin haƙan ma'adanai da sarrafa su. Wato jama'a wannan gwamnati gaskiya Allah ya saka mata da alheri. Irin wannan da za ka ji an ce za a yi a ƙasarku, ai hankalinka sai ya kwanta. Ka ga yanzu fa misali a irin bari in yi misali da ƙasarmu Najeriya. Mafi akasarin abin da ya mai da mu baya kenan. Kawai ɗan mai kuɗi ne zai tashi sangartacce mara tarbiyya fitsararre a tura shi ya je ƙasashen Turawa ya je karatun yayi iskancin yayi me ya faru, ko a bashi takarda ya zo a ɗauki wata gagaruman ma'aikata a bashi. Ya za a ga daidai? Ai ba za a ga daidai ba. Mafi akasari irin abin da yake faruwa kenan. Ba ka ganin su sun je sun koyo yanzu a faɗin ƙasar nan wane ɗan attajiri ne ka sani wanda ya dawo yake aiki a wata ma'aikata da gashi ka san sunan shi yana amfanar al'ummar Najeriya? Babu. Ko likita ne, ko wani injiniya ne, ko wani masani ne a wani fanni, kai ba za kai ka rasa su fa kawai zuwa suna yi karatu suna dawowa a ba su ma'aikatan kawai da su ringa ɗiban kuɗaɗe suna sharholiya a rayuwarsu, amma ba wai su yi wani aiki da zai amfani al'umma ba. Kai wani ma ba ma aikin fa zai ba, kawai karatun zai je ya yi a ce ya dawo yana da digiri kaza, to yanzu shine ɗan majalisar ku ko shi za a takarar gwamna ko sanata. Iya fa abin da suke yi kenan. Ka duba wani ƙasƙanci da rashin mutunci da rashin daraja. Ɗan talakan da ya je karatu ya samu tataccen ilimi da zai amfani al'umma, idan bai san wani ba wanda ya isa ya bashi madafun iko ya yi abin da ya dace. Dole ba za mu ga daidai ba. To jama'a ku ji irin abin da Captain Ibrahim Traore ya kawo wani tsari. Wato ma'ana ilimi dai dole sai dai ka je ka koyi wani abu mai amfani ka dawo musu da shi ƙasarsu domin su amfana. Nan gaba kaɗan ana so a mai da ƙasar duk wani abu in dai ba ya wuce ƙarfin ikon sarrafawan ƙasar ba ne, to sai ya zama da 'yan ƙasar ne suke sarrafa shi a cikin ƙasarsu. Ma'ana sai dai maƙota ma su zo su ci moriyar ilimin al'ummar ƙasarsu. Ba wai a ce wai komai na duniyan nan babu mai ilimin ƙirƙirar shi a cikin ƙasarsu ba. Nan gaba kaɗan sun tura scientist sama da 1000 ƙasar Rasha za su je su koyo ilimummuka kala daban-daban a zo a zube su a cikin ƙasa su ci gaba da abubuwan da za su amfani al'umma. Jama'a wannan ai ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Wannan ƙasar ta ɗauki seti. Allah ya ba su nasara, Allah ya kauda sharrin maƙiya a kansu. Mun sani ana ta bakin ƙoƙari sai an tarwatsa su. To su ƙasar Nijar ma ba ma maganar wai scientist ko wani abu makamancin haka ba. Su so suke ƙasar ma ta daidaita. A ba su dama su ci moriyar arzikin da Allah ya ba su. Kullum da an fara maganar ƙasar matalauta ba su da ko sisi a ce Nijar. A ce ba ilimi sun fi kowa fita cirani, kuma wai a cikin ƙasarsu suna da albarkatun da za su iya cin moriyar wannan albarkatun su gina ƙasarsu, suna da man fetur, suna da uranium, su ma suna da sauran ma'adanai da idan da turawan nan za su iya haƙuri su kau da kansu su ba su dama shekara 10 kaɗai sai sun farfaɗo da ƙasar ta yadda al'ummar duniya sai ta yi mamakin su. To amma ba za a bar su ba. Sun samu sun ƙwaci mulki da ƙyar, suna ta fafutuka ɗan man fetur ɗinsu ɗan uranium ɗinsu su ci gaba da gina ƙasa. Gashi nan suna so su kakkasa jihohinsu su ƙara musu abin nan iko ta yadda za a rinka sarrafa yankuna. A mutanen nan ina sun ce a tafau sai bulbulo musu 'yan ta'adda ake, gobe a kai hari filin jirgi, gata a kai hari can gefen. Wannan shine aiki, jibi a je a fasa musu bututun man fetur. Wato ba za ku zauna lafiya ba kenan. In dai kuna so ku zauna lafiya sai dai ku bari mu turo muku karen farautar mu ɗan amshin shata ya zama shugaban ƙasa, sannan sojojinmu su shigo cikin ƙasarku su rinka kwashe duk abin da Allah ya muku su tafi da shi ƙasashensu. Wannan shine siyasar duniya. Wannan shine tunanin shugabannin duniya. Idan kana son kai wata nasara a duniya ba za ka taɓa zama rago ba. Sai ka zama riƙaƙƙen jarumin da ka ma sadaukar da rayuwarka shine kaɗai za ka iya nasara. Amma duk mutumin da bai shirya jajircewa da tsayawa tsayin daka ba, na rantse da Allah nasara dai bai shirya ganin ta ba. Kuma idan ba Allah bane ya albarkaci ƙasarku da irin waɗannan shugabannin, wallahi ba za ku taɓa ganin daidai ba. Jama'a ku kalli Najeriya, shekara 20 ƙungiya ɗaya, ƙungiyar Baboko, ita kaɗai ce fa ta fara. Babu wata sunanta, ita kaɗai ce. Shekara 20, amma yanzu guda nawa aka samu bayan ita? Sun kusa guda 6 ko 7. Akwai Baboko, akwai Ansaru, akwai ISWAP, akwai ISIS, akwai Lakurawa, ga 'yan bindigar daji yanzu kawai sun zamana su suke mulki a wasu jihohi. Jiya nan na kawo muku labari. Gari guda sama da kwana 60 ba a iya shiga ba a iya fita a garin nan.
marasa lafiyar da za a ɗauke su a fita da su daga wannan gari ya gagara saboda 'yan bindiga sun je sun dasa bama-bamai a kan hanya, motar 'yan sanda ta zo ta tashi, motar sojoji ta tashi, in kuka zo wucewa kuma gama garin al'umma su yi garkuwa da ku. Ƙasa ce guda mai gwamnati da jami'an tsaro, yanzu a ce sun fara samun irin wannan ikon. Akwai garurruka da dama da abubuwa suke faruwa su ba ma su da iko ko 'yancin su zo su faɗa ma mutane gaskiyan abin da yake damunsu. Wannan wani irin rayuwa ne? Ya ba za a dakatar da komai a ƙirƙiri wata runduna ta musamman a ce yau al'ummar ƙasa za mu tsayar da ƙasar nan cak na wata ɗaya, za mu tunkari matsalar ta'addanci ne a far musu ta ƙasa ta sama babu ƙaƙƙautawa sai an ga bayansu. Wani zai ce min wai ya za a ce a tsayar da ƙasa? To kana ina a lokacin corona aka tsayar da ƙasa? Kacokan aka tsayar da ƙasa, ba zuwa masallaci, ba zuwa coci, ba zuwa kasuwa, ba tafiye-tafiye gari da gari. Haka aka tsayar da Najeriya. Wai ana tsoron corona za ta kashe mutane. Mutum nawa ta kashe? Ga ta'addancin da kullum ranar duniya sai ya kashe al'umma. Wanne ne ya fi muhimmancin a mai haka? Corona ce ko wannan ta'addancin? Wannan ne. To a yi hakan mana kawai. A ce yanzu all out war da dukkan wani ɗan ta'adda ta ƙasa ta sama ko mu ko ku sai mun ga bayanku. Shi ne magana ta gaskiya. Da tuni wannan lamari ya ƙare. Amma ba za a yi ba. Amma lokacin zaɓe har ana iya a tsara zaɓe a je garurruka a kaɗa ƙuri'u a ce wani ya ci shugaban ƙasa duk a kashe biliyoyin kuɗaɗe wurin yin zaɓen. Amma ga cutar da take kashe rayukan mutane ita ba za a iya mata haka ba. Kai jama'a wallahi 'yan Afirka suna cikin wani yanayi sai dai kawai a ci gaba da addu'a kuma bayan addu'a kuma a ci gaba da ƙoƙarin dawo da duk wani shugaba mara amfani wanda bai amfanin al'umma a yi ƙoƙari a saka wanda ake da yaƙini zai iya taimakon al'umma. Ba za ka tsinci kanka a wannan yanayi ba kana kallo rashin jagoranci ne na gari ya jefa ka a wannan yanayin ka koma gefe kana zara ido ka ce wai iya addu'a za ka yi wallahi ba za ka yi labari ba. Dole al'umma su ma sai sun dawo cikin hayyacinsu sun fara yunƙurin neman waɗanda suke ganin za su iya jagorantar su a kan hanyoyin da suka dace domin su ceto su daga irin waɗannan masifu da suke ciki. Wannan yanki namu na Afirka Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita. Waɗannan jagorori da suke taya 'yan ta'adda Allah ya ci gaba da ba su nasara a kansu. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.